Tambarin gaskiya, tambarin gaskiya, tambarin gaskiya. Assalamu alaikum al'ummar ƙasa ta Najeriya. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da kasancewa cikin shirin namu mai suna Tambarin Gaskiya. Shirin da ni Shamsuddin A Makwalla na saba kawo muku a dukkanin bayan mako. Al'ummar Najeriya, ku zo ku sha labari. Ba za ka zo da ajandu dubu na ƙarya ba, ka ɗau guda ka yi mana ka gama musan kayi. Al'ummar ƙasa ta Najeriya, ina kira a gare ku ranar zaɓe mu fito ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu da katunan zaɓenmu a hannayenmu domin zaɓen shugabanni na gari, shugabanni masu son mu, shugabanni masu kishinmu, masu kishin addininmu, kuma masu kishin yankinmu arewa. Al'ummar Najeriya, komai yayi zafi maganinsa. ‘Yan ƙasa akwai sake, ba za a zo da ajandu buhu na ƙarya ba, a ɗau guda a yi mana a gama musan an yi. Kana da zaɓinka, ni ma ina da zaɓina, ke ma kina da zaɓinki, to me zai hana mu tattaru mu bar wa Allah zaɓi? Zaɓin Allah shine zaɓi na gari, kuma zaɓin Allah shine zaɓi na gaskiya. Ki aje zaɓinki, na aje zaɓina, kai ma ka aje zaɓinka, mu tattaru wajen zaɓin Allah. Duk wanda Allah ya zaɓa mana, mu karɓe shi hannu bibbiyu. Ni a ganina hakan shi zai sa mu kai tudun mun tsira, Najeriyarmu ta kai matakin da muke so ta kai. Ƙasashe da dama, ƙasashen duniya sun ci gaba ne sakamakon abubuwa guda uku. Na farko, sun cire ƙyashi, sun cire mugunta, sannan kuma sun cire ha'inci. Ta wannan hanyoyin ne ƙasarsu ta kai matakin da suke so ta kai a yanzu. To kamar mu ma da muke ganin su muna sha'awa, to dole fa sai mu riƙe wannan abubuwan, mutuƙar muna so Najeriyar mu ta gyaru. Allah ka ba mu sa'a da nasara, Allah ka yi mana jagoranci, ka zaɓa mana shugabanni nagari a ƙasar mu Najeriya. Tambarin gaskiya. Kafin ya zo yayo mangala ta manufofi, haran da zai sauka ku ganshi bai yi komai ba. Ana ruwa kullum ƙasa tana ta tsotsewa, a haihuwar yuyuyu ba a yi guda ɗaya ba. Da mi ta maimaita kurakurai abin haushi, don da yawa ba su kamar su da na ƙarya ba.